لكم وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين وقالوا لولا أنزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون ولو جعلناه برماتان كزمنا سبرشتا دبدي أجدا على جنة إنج محمد كذاك لمسا ماتا دلالي دفليا مزان كسديبا وكذانا دا أحمدا kwazan kyautata musu ya maza akwai kyautata kwazan kyautata musu ko ku gana da amada matan ku gonakin ku na akwai jawaya batun gana Allah na da yawa Muhammada ku bar aza kwanan kishiya bisa kishiya ku daidaita kwana ko ku gana da amada diyan ku maza mata ku zan ba su ci da sha idan fa ku na kan na ku gana da amada kwane idanu sa jikin mu da hannuwa halusan mu zukocin mu dun mu da amada gabobi bakwai suke rijiya ko bakwai take riyojin mutana don masaba Muhammada yawaitin mutane sun bi mai sun bi duniya miyagun su sirin ya ceton Muhammada mazan suna ce da gwanta rana tana hita aka maga yau da sai Muhammada ka zan ba dubara babu kari da karasa ce da koma da ranmu waɗansu yau sai dubara a kai ka gidanka sai Muhammada ba ka ƙara yin magana da kowa ba taliki ga yau sai mallahi ku ga sai Muhammada abokan batunka basiru tare da amsaru idan ka zamo a cikin jama'ar Muhammada idan ku na kiri da munkaran su ce maka miyagun mala'iku ka ce Muhammada saraki da fada da ƴaƴan sarakuna mu bauta ma wadda tabbi Muhammad kadan jama'an nan da tabbi Muhammadu moren jayi masu yawan da sun kake Ahmada da mata da su da maza su taruri guda shari'a ba ta yi shi ba walla an sabi Ahmada da kana barin mata ta zo na wurin buki ta zo kasuwa ka sabi Allah na Ahmada mutane ku bar matan ku zamna su bar shita dabdi a gidan aljanna inji Muhammad ku za kalamasa mata da lalle da kwalliya mazan ku su diba ko ku gana da Ahmada ku za kyautata musu ya maza aku kyautata ku za kyautata musu ko ku gana da Ahmada matan ku gonakin ku na aku jawaya batun gana Allah na da yawa Muhammada
ku bar aza kwanan kishiya bisa kishiya, ku daidaita kwana ko ku gana da amada, diyan ku maza mata ku zan ba su ci da sha, idan fa ku na ku gana da amada, kwane idanu sadikin mu da hannuwa, halusan mu zukotin mu dun mu bi amada, gabobi bakwai suke rijiya ko bakwai take riyojin mutana don masaba Muhammada yawaitin mutane sun bi duniya miyagun su sirin jaya tetan Muhammada mazan suna ke da gwanta rana tana hita aka maga yau da sai Muhammada ka zan ba dubara babu kari da karasa ce da koma da ranmu waɗansu yau sai Muhammada yalla maka ga su sun je mace dubara a kai ka gidanka sai Muhammada ba ka ƙara yin magana da kowa ba taliki ga yau sai mallahi ku ga sai Muhammada abokan batunka basiru tare da amsaru idan ka zama sen katura de bubul man kamera wiola bube ni mana wiola ni man kamera wiola ha amir senego anem testalen gonda 542 da fada da yayan sarakuna mu bauta ma Allah ko mu gana da amada mu bar biyar jafala masu shiga bata makoma su daita su da makiya Muhammada musulmi jihadi wajibi na ga mummuni matasan makafu ranga makiya Muhammada kusan kafiri bi mummuni ya isan masu darinin su ko amsin masoya Muhammada idan ko musulmi sun kai 12,000 gudu ya haramta gare su in sun bi amada mu kama makammanmu in sun buwa majingine mu koma mashehun namu ko wallah da sallah da ta zabaka salati shizan birnin mu ga makiya Muhammada wala kanta mallam mai mutu badai nasa kina bata ko duniyan mu balle ga Ahmada uwayen mu malaman mu ko mini gafara ku tanye ni don Allah kirarin Muhammada wana zama ma bagare kuna zama zagaya ku ban ragoma in jabura kal Muhammada azamu ga hanya shehu tujjani Ahmadu zuwa ga sahihul layi sidi Muhammad akwai mu da tsane shehu tujjani Ahmadu garai muka taka wa mu zo inda Ahmada ku bar ni da tiyo ya ishe ni ga zuciya rashin tsaye da daga gani ga sidi Ahmada ka ce na ga koda wanda ya ga Muhammadu da na yi bishara sai ka ce na ga Ahmada da na yi zamani da Ali da Hamzatu da ka gane mu cikin su tare da Ahmada muna tsaga kafurai makan mai ga hannuwa muna bisa yan bagazan dawakin Muhammada muna mai da tsara masu taso ma annabi da mugun shi duka ba su kai ga Muhammada idan makiyan nan sun ka taso ma annabi wallahi sai mun fadi nan gaba ga Ahmada muna kai da kawo mun shige mai ta mantakar muna tsaye da kai babu mai kai ga Ahmada da mai sara hatta kubba su dallace jinin kakuri shi gudana inda Muhammada idan ka yara sun ka taso ma annabi wallahi sai mun fadi nan gaba ga Ahmada wane muka shaka ga yayyan mu nan tsaye kina kara hau sai mu madalla Ahmada mu kasa zarun masaraki mu karkace mu bi ce su hanya goda be na Muhammada muna kama kafurai mu yanke waraguna waɗansu mu tata ke su inda Muhammada
waɗansu ba su ana mu gode marabbana mu gode da mun ka zama jama'al Muhammada ku saurari haƙoƙinsu 65 takwas da 30 wanda bai zo ba Ahmada zuwan shi da kai ne 27 suke zuwa tara yayi wada da kanshi Muhammada ku tamani labarin badar in faɗa muku nan mutum duka ya sani ba wa Ahmada waɗanda ka alwashin idan sun ga annabi yawancin su rannan sun ka koma ma Ahmada ka ce dai muna nan radda an kai kwaɗan badare da samrin abu jahali da samrin Muhammada a sami ni kaya ni girman mutum 100 a tsinkai ni giwarin kicin gaba ga Ahmada da na yi tsaka kura su hirgita kamar namijin giwa ka tanye Muhammada ka ce dai a koma yanzu sa'al Muhammadu da kafura ba su gaba da Ahmada ido sun yi min jawar su koma su birkice ina tittika da fushi ga makiya Muhammada ga naudan zato amma zato na mahiya zama mu ɗarika ko muna kai ga Ahmada mutum ya kamata shi zanto na ne da zulumi rashin tabbata ko muna kai ga Ahmada mutum ya kamata shi zanto na ne da zulumi ga ita rake to ni ya Muhammada mutum ya kamata shi zanto na ne da zulumi ga wanki na gawa tsarkakan mu Muhammada mutum ya kamata shi zanto na ne da zulumi ga ɗauka zuwa kabri karake Muhammada mutum ya kamata shi zanto na ne da zulumi ga kwancin kucewa ɗaya da kewa Muhammada mutum ya kamata shi zanto na ne da zulumi wurin tambayawa kai jawabi Muhammada mutum ya kamata shi zanto na ne da zulumi wurin ban takardu ba mu dama Muhammada mutum ya kamata shi zanto na ne da zulumi ga takin siraɗi ke talashe Muhammada mutum ya kamata shi zanto na ne da zulumi wurin auna aiki ya ilahi ubangiji karin jan da alherin karan nan Muhammada mutum ya kamata shi zanto na ne da zulumi wurin rarraba samu bi shi Muhammada mu bi shi zuwa tafki shi shashe mu kausara mu ce miki ko aljanna annan Muhammada shi ce fito aljanna na can ta najira gidan mu na hutawa samarin Muhammada a mai mu yara kanana tsara ciki nasa samarin gidan aljanna na inda Ahmada Zumaina musulmi kun sani jafili nake ku kyautan yabona wanda ni wa Muhammada yabona idan ya tini don masu yin batu bana ji batun ku ba hankali na ga Ahmada watanni da rana waya hasken Muhammadu da ji da gani duka ba su kai ga Muhammada turaren sawa muski da kahur Muhammadu da nidu da amur ba su kamshin Muhammada idan ya yi tuhi wa zuman mana duniya mi yau na sawaza kin zuman da na Ahmada Muhammadu mutum na mai siwayen mala'ika da samu hakikan rabbana sai Muhammada wake awan rerai ga farfajiya ta sa yabo na saya hikasa ya wasi da Ahmada wake awan walbi ga faifaya ta sa yabo na saya hirwa ya wasi da Ahmada nufata yabo Allah ko ya taka mini wa kyautan yabo na wanda ni wa Muhammada wa amanu amu kana ga Allah ubangiji Allah ko da ya santa sai ko Muhammada ka gafarta mallaman mu Allah ko rabana ka kyautan yabona wanda ni wa Muhammada ka gafarta kakannin mu Allah ko rabana ka kyautan yabona wanda ni wa Muhammada uwata ubana jalla kai musu gafara gami da sarakun masoya Muhammada ka gafarta dan
wadda tabbi Muhammada kaɗan jama'an nan da tabbi Muhammadu more jayi masu yawan da sun kake Ahmada da mata da su da maza su taruri guda shari'a ba ta yi ba walla an saɓi Ahmada da kana barin mata ta zo na wurin buki ta zo kasuwa ka saɓi Allah na Ahmada mutane ku bar matan ku zamna su bar shita dabdi a gidan aljanna inji Muhammada ku zan kalamisa mata da lalle da kwalliya mazan ku su diba ko ku gana da Ahmada ku zan kyautata musu ya maza aku kyautata ku zan kyautata musu ko ku gana da Ahmada matan ku gonakin ku na aku jewaya batun gana Allah na da yawa Muhammada ku bar aza kwanan kishiya bisa kishiya ku daidaita kwana ko ku gana da Ahmada diyan ku maza mata ku zan ba su ci da sha idan fa ku na kan na ku gana da Ahmada kwanne idanu sa jikinmu da hannuwa alusan mu zukocin mu dun mu bi Ahmada dabobi bakwai suke rijiya ko bakwai take riyojin mutana don masaba Muhammada yawaitin mutane sun bi duniya miyagun su sirin ya ceton Muhammada mu zan tuna ce da gwanta rana tana hita akan maga yau da sai Muhammada ka zan ba dubara babu kari da karasashe da koma da ranmu waɗansu yau sai Muhammada yalla makwabta ga su sun je mashi dubara a kai ka gidanka sai Muhammada ba ta ƙara yin magana da kowa ba taliki ga yau sai mallahi ku ga sai Muhammada abokan batunka basiru tare da amsaru idan ka zamo a cikin jama'ar Muhammada idan ku na kiri da munkaran su ce maka miyagun mala'iku ka ce Muhammada saraki da fada da ƴaƴan sarakuna mu bauta ma Allah ko mu gana da Ahmada mu bar biyar jafala masu shiga bata makoma su daita su da makiya Muhammada musulmi jihadi wajibi na ga mummuni matasan makafu ranga makiya Muhammada wasan kafiri bi mummuni ya isan masu darinin su ko amsin masoya Muhammada idan ko musulmi sun kai 12,000 gudu ya haramta gare su in sun bi Ahmada mu kama makammanmu in sun buwa majingine mu koma mashehun namu koko Muhammada makammanmu arwala da sallah da ta zabaka salati shizan birnin mu ga makiya Muhammada wala kanta mallam mai mutu badai nasa kina bata ko duniyan mu balle ga Ahmada uwayenmu malamanmu ku mini gafara ku tanye ni don Allah kirarin Muhammada wana zama ma bagare kuna zama zagaya ku ban ragwama in jabura kala Muhammada azamu ga hanya Shehu Tijjani Ahmadu zuwa ga sahihul layi sidi Muhammada akwai mu da tsane Shehu Tijjani Ahmadu garai muka taka wa mu zo inda Ahmada ku bar ni da tiyo ya ishe ni ga zuciya rashin tsaye da daga gani ga sidi Ahmada ka ce na ga koda wanda ya ga Muhammadu da na yi bishara sai ka ce na ga Ahmada da na yi zamani da Ali da Hamzatu da ka gane mu cikin su tare da Ahmada muna tsaga kafurai makan mai ga hannuwa muna bisa yan bagazan dawakin Muhammada muna mai da tsara masu taso ma annabi da mugun shi duka ba su kai ga Muhammada idan makiyan nan sun ka taso ma annabi wallahi sai mun fadi nan gaba ga Ahmada muna kai da kawo mun shige mai ta mantakar muna tsaye da kai babu mai kai ga Ahmada da mai sara hatta kubba su dallashe jinin kakuri ki gudana inda Muhammada idan ka yara sun ka taso ma annabi wallahi sai mun fadi nan gaba ga Ahmada wane muka shaka ga yayyan mu nan tsaye kina ƙara haushe mu madalla Ahmada mu kasa zarun masaraki mu karkace mu bi ce su hanya
goda be na Muhammada muna kama kafurai mu yanke waraguna waɗansu mu tata ke su inda Muhammada waɗansu ba su ana mu gode mu rabbana mu gode da mun ka zama jama'al Muhammada ku saurari haƙoƙinsu 60 da ko biyar 8 da 30 wanda bai zo ba Ahmada zuwan shi da kai na 27 suke zuwa tara yayi wada da kanshi Muhammada ku tamani labarin badar in faɗa muku waɗannan mutum duka ya sani ba wa Ahmada waɗanda ka alwashin idan sun ga annabi yawancin su rannan sun ka koma Muhammada ka ce dai muna nan radda an kai faɗan badare da samarin abu jahali da samarin Muhammada a sami ni kaya ni girman mutum 100 a cikin kai ni giwarin kicin gaba ga Ahmada da na yi tsaka kura su hirgita kamar namijin giwa ka tanye Muhammada ka ce dai a koma yanzu sa'al Muhammadu da ka kura ba su gaba da Ahmada ido sun yi min jawar su koma su birkice ina tittika da fushi ga makiya Muhammada ga naudan zato amma zato na mahiya zama mu ɗarika ko muna kai ga Ahmada mutum ya kamata shi zan tunane da zulumi rashin tabbata ko muna kai ga Ahmada mutum ya kamata shi zan tunane da zulumi ga ciyon hitar ke tuniya Muhammada mutum ya kamata shi zan tunane da zulumi ga wanki na gawa tsarkakan mu Muhammada mutum ya kamata shi zan tunane da zulumi ga ɗauka zuwa kabri karake Muhammada mutum ya kamata shi zan tunane da zulumi ga kwancin kucewa ɗaya da kewa Muhammada mutum ya kamata shi zan tunane da zulumi wurin tambayawa kai jawabi Muhammada mutum ya kamata shi zan tunane da zulumi wurin ban takardu ba mu dama Muhammada mutum ya kamata shi zan tunane da zulumi ga takin siradi ke talashe Muhammada mutum ya kamata shi zan tunane da zulumi wurin auna aiki ya ilahi ubangiji karin jan da alherin karan nan Muhammada mutum Muhammada amai shamu yara kanana tsara ciki nasa samarin gidan aljanna na inda Ahmada zumaina musulmi kun sani jafili nake ku kyautan yabona wanda ni wa Muhammada yabona idan ya tini don masu yin batu bana ji batun ku ba hankali na ga Ahmada watanni da rana waya hasken Muhammadu da ji da gani duka ba su kai ga Muhammada turaren sawa muski da kahur Muhammadu da nidu da amur ba su kamshin Muhammada idan ya yi tuhi wa zuman mana duniya mai yau na sawaza kin zuman da na Ahmada Muhammadu mutum na mai siwayen mala'ika da samu hakikan rabbana sai Muhammada wake a warerai ga farfajiya ta sa yabo na saya hikasa ya wasi da Ahmada wake a wangwalbi ga faifaya ta sa yabo na saya hirwa ya wasi da Ahmada nufata yabo Allah ko ya taka mini wa kyautan yabo na wanda ni wa Muhammada wa amanu amu tana ga Allah ubangiji Allah ko da ya santa sai ko Muhammada ka gafarta mallaman mu Allah ko rabana ka kyautan yabo na wanda ni wa Muhammada ka gafarta kakannin mu Allah ko rabana ka kyautan yabo na wanda ni wa Muhammada uwata ubana jalla kai musu gafara gami da sarakun masoya Muhammada ka gafarta dan
wadda tabbi Muhammada kaɗan jama'an nan da tabbi Muhammadu more jayi masu yawan da sun kake Ahmada da mata da su da maza su taru riga shari'a ba ta yi shi ba walla an saɓi Ahmada da kai mai barin mata ta zo na wurin buki ta zo kasuwa ka saɓi Allah na Ahmada mutane ku bar matan ku zamna su bar shita dabdi a gidan aljanna in ji Muhammada ku zan kalamisa mata da lalle da kwalliya mazan ku su diba ko ku gana da Ahmada ku zan kyautata musu ya maza aku kyautata ku zan kyautata musu ko ku gana da Ahmada matan ku gonakin ku na aku jewaya batun gana Allah na da yawa Muhammada ku bar aza kwanan kishiya bisa kishiya ku daidaita kwana ko ku gana da Ahmada diyan ku maza mata ku zan ba su ci da sha idan fa ku na kan na ku gana da Ahmada kwanne idanu sa jikin mu da hannuwa halusan mu zukotin mu dun mu bi Ahmada gabobi bakwai suke rijiya ko bakwai take riyojin mutana don masaba Muhammada yawaitin mutane sun bi duniya miyagun su sirin jaya tetan Muhammada mazan tuna ce da gwanta rana tana hita akan maga yau da sai Muhammada kazan ba dubara babu kari da karasashe da koma da ranmu waɗansu yau sai Muhammada yalla makwabta ga su sun je mashi dubara a kai ka gidanka sai Muhammada ba ta ƙara yin magana da kowa ba taliki ga yau sai mallahi ku ga sai Muhammada abokan batunka basiru tare da amsaru idan ka zamo a cikin jama'ar Muhammada idan ku na kiri da munkaran su ce maka miyagun mala'iku ka ce Muhammada saraki da fada da ƴaƴan sarakuna mu bauta ma Allah ko mu gana da Ahmada mu bar biyar jafala masu shiga bata makoma su daita su da makiya Muhammada musulmi jihadi wajibi na ga mummuni matasan makafu ranga makiya Muhammada wasan kafiri bi mummuni ya isan masu darinin su ko amsin masoya Muhammada idan ko musulmi sun kai 12,000 gudu ya haramta gare su in sun bi Ahmada mu kama makammanmu in sun buwa majingine mu koma mashehun namu ko Muhammada makammanmu arwala da sallah da ta zabaka salati shizan birnin mu ga makiya Muhammada walakanta mallam mai mutu badai nasa kina bata ko duniyan mu balle ga Ahmada uwayenmu malaman mu ku mini gafara ku tanye ni don Allah kirarin Muhammada wana zama ma bagare kuna zama zagaya ku ban ragwama in jabura kala Muhammada azamu ga hanya Shehu Tijjani Ahmadu zuwa ga sahihul layi sidi Muhammada akwai mu da tsane Shehu Tijjani Ahmadu garai muka taka wa mu zo inda Ahmada ku bar ni da tiyo ya ishe ni ga zuciya rashin tsaye da daga gani ga sidi Ahmada ka ce na ga koda wanda ya ga Muhammadu da na yi bishara sai ka ce na ga Ahmada da na yi zamani da Ali da Hamzatu da ka gane mu cikin su tare da Ahmada muna tsaga kafurai makan mai ga hannuwa muna bisa yan bagazan dawakin Muhammada muna mai da tsara masu taso ma annabi da mugun shi duka ba su kai ga Muhammada idan makiyan nan sun ka taso ma annabi wallahi sai mun fadi nan gaba ga Ahmada muna kai da kawo mun shige mai ta mantakar muna tsaye da kai babu mai kai ga Ahmada da mai sara hatta kubba su dallashe jinin kakuri su gudana inda Muhammada idan ka yara sun ka taso ma annabi wallahi sai
mun faɗi nan gaba ga Ahmada wane muka shaka ga yayyan mu nan tsaye kina ƙara hausa mu madalla Ahmada mu kasa zarun masaraki mu karkace mu bi ce su hanya goda be na Muhammada muna kama kafurai mu yanke waraguna waɗansu mu tata ke su inda Muhammada waɗansu ba su ana mu gode marabbana mu gode da mun ka zama jama'al Muhammada ku saurari haƙoƙin su 60 da ko 5 takwas da 30 wanda bai zo ba Ahmada zuwan shi da kai na 27 suke zuwa tara yayi wada da kanshi Muhammada ku tamani labarin Badar in faɗa muku waɗannan mutum duka ya sani ba wa Ahmada waɗanda ka alwashin idan sun ga annabi yawancin su rannan sun ka koma Muhammada ka ce dai muna nan radda an kai faɗan Badare da samarin Abu Jahali da samarin Muhammada a sami ni kaya ni girman mutum 100 a cikin kai ni giwarin kicin gaba ga Ahmada da na yi tsaka kura su hirgita kamar namijin giwa ka tanye Muhammada ka ce dai a koma yanzu sa'al Muhammadu da ka kura ba su gaba da Ahmada ido sun yi min jawar su koma su birkice ina cicika da fushi ga makiya Muhammada ga na wudan zato amma zato na mahiya zama mu 100 kadan take wadda tabbi Muhammada kadan jama'an nan da tabbi Muhammadu moren jayi masu yawan da sun kace Ahmada da mata da su da maza su taruri guda shari'a ba ta yi ba walla an sabi Ahmada da kai mai barin mata ta zo na wurin buki ta zo kasuwa ka sabi Allah na